idan ka yada ni ba za na iya ba komai zan rasa. Farin soke Rahama Sadau Sani ba ya tsoro da jaruman nan wallahi ya tsoro da jaruman sake na shawon kwarar da ta kowa ba ma'aikata na rike da wani gaske ba zan yarba mai son ban da kuma na kashe kowai bai da kowa ba idan ka yi haƙuri nasara mai kai jawo ya ta tafiya ke da mararin ne na sadan ba shi in ba zaka jiwa in ba na korewa wasu suna magana wai haɗuwar mu ba za ta yi garko ba da kana kawai ne da kai wa wata mutuwa ba shi samu da rashi rabu yake wai ba kowa ba mai haƙurin tafiya ba zai lalace guzuri ne ba zan buɗe sirri sai inda ni da ke mun haɗe ake tunina ya sani na wacce wata ne su ne Hold it, DJ. hello Down. ai kun saba A cikin ƙananan yaran na wadda ta iya waɗannan zan haɗa kai da ita. Ta zama jaruma. Wadda ta iya. Auna ce ta haɗa mu karfi wajen shan masu adawa kin san so da wuyan san zuciya ma ke ma ki sukuni a farko zan yi batun abin da yake ta da mini ruhi sannan in yi yabo gare ki abar so zane da sharhi in ke na tare ina a cire mini wallahi rai dangin gore ruwan ƙauna ɗebo suke ba Wani, ni na fi ɗin, na fi ƙwarewa, ni ba ba murya amma an zo da na fi ƙwarewa. Ha, kin yi waƙa? Ba bari yanyi. Zo nan, zo yake, zo ta nan, Sani idan yarinyar nan ta ganca ka ta nema mata kyauta zo ina so in yi ɗaya ki faɗi gaba. Ƙauna ce ta haɗa mu karki buzancen masu adawa. na san so da wuyar sani zuciya na kai ba ta saman A farko zan yi batun abin da yake caja mini ruhi. Sannan ne in yi yabo gare ta abin so zane sharhi. In ke na saka raina ba a cire min ke wallahi. ni dai ba ni ba Sani Ahmed, ki waɗannan tare. DJ mu
wasu mai mu yace a kai kuma mai ko ran nake so kai idan maga yakin mafara farin mutum kai ka ga ba lafiya kai ma kina abin sena Karke wadancan masu adawa kin san su da wuyar sa wanke wata su kuma ta ce ta damu karke wadancan masu adawa ka san su da wuyar sa ne su ce ruwan gawana ɗebo suke ba Allah ku fita ma a fili ayi hakuri. Ayi hakuri.